ji tsoron Allah kuma ki zama mai tawakkali a cikin zuciyarki. Ki san duk daren daɗewa za ki mutu. Na gane abin da a kin zo ki ba mu ɗan iska shawara. They are pretenders, liars, cheaters and deceivers. Mun ba ki so ayi sai in bitan karbo ayi. Sai kuma ka bita ka karba. Ai sai daure ka cikin gidan da ba za ka ci ba. To da babu yanda za a yi abinda Christians ya kamata su yi a ce ku kuke. Trapped, lured, seduced. Ni zan iya kashe aure na, amma ka yi min alƙawari. Idan na kashe aure na za ka aure ni. Caged and maltreated in the name of love. Diamond Media Links present. Zan fasa kwai. Ki fasa kwai mana. Kada ka ga ina magana ba zan fasa kwai ban da kyau. Kin gama ya gama. Gidan miji. They are fully backed up and influenced by their parents. Da za ka sauke min da na huta saboda ni na gaji da zama da kai. Wani kira miki? Wani da wani wannan? Ki wai aljanu ne da ke? Da hankali na. An faɗa maka ban da hankali ne? Gidan miji. Gidan miji. Wata shari'a sai Allah dan adam kuma zai iya ta ba. Ki hakuri mata zama gidan miji sai da hakuri. Wata shari'a sai Allah dan adam kuma zai iya ta ba. Ki hakuri mata zama gidan miji sai da hakuri. Gidan miji. Gidan miji. Aka sake gidan miji. Gidan miji. Haji, dan Allah kai sauri ka sake ni. Me ake yi da wawa? In ka ce kai dan halak ne ka bani takarda. Allah bai abu. Ka ka bata wannan takarda. In ka bata na shi ba. Gidan miji. Gidan miji.